Aminatu ta kasance kyakkyawar budurwa daga garin Katsina wacce ta dawo garin Kano bayan ta samu aiki da wani babban kamfani. Tana da aiki mai kyau kuma tana soyayya da wani saurayi mai suna Umar wanda yake matuƙar ƙaunarta da ƙima sosai. Rayuwar Aminatu tana tafiya cikin annashuwa duk da cewa tana da wasu ƙawaye da ke kallon nasararta da ido mai ɗauke da kishin zuciya. Daga cikin waɗannan ƙawayen nata akwai Nafisa, wadda ake ganin tana da zuciyar kishi mai tsanani, duk da cewa a fili tana nuna kamar tana ƙaunar Aminatu kamar 'yar uwa. Wata rana Aminatu ta dawo daga wurin aiki cikin gajiya. Da ta ƙaraso ƙofar gidanta sai ta ga wata kyauta da aka nannaɗe a cikin wani abu kyakkyawa a ƙofa. Ta ɗauki kyautar cikin farin ciki tana tunanin cewa wataƙila Umar ne ya aiko mata don ya faranta mata rai. A bayan ta buɗe kyautar sai ta ga wani turare mai ban sha'awa wanda aka rubuta "Special perfume for you" a jikin kwalban. Tana jin daɗin wannan kyautar har ta sake manta cewa bata san daga inda ta fito ba. Ba tare da wani tunani mai zurfi ba, Aminatu ta fesa turaren a wuyanta. Nan take ƙamshi ya bayyana, yana da daɗi sosai, har ta ji kamar tana cikin sararin sama. Ta yi murmushi tana jin daɗin yadda wannan ƙamshin zai ƙara mata kyau da ƙauna daga wurin Umar. Da safe Aminatu ta tashi daga barci cike da kuzari, amma nan da nan ta lura da wani abu mai ban mamaki. Wani mummunan wari ya tsaya a jikinta, musamman a wuyanta inda ta fesa turaren. Ta yi ƙoƙarin wanke wuyan, amma wurin ya ƙi fita. Ta shiga damuwa sosai, amma ta yanke shawarar zuwa wurin aiki. Tana fatan warin zai ragu da zarar ta yi wanka. Da ta isa wurin aiki, duk wanda ya kusanci Aminatu sai ya yi ƙoƙarin kaucewa saboda mummunan wari da ke fita daga jikinta. Har ma wasu daga cikin abokan aikinta suka fara magana a bayanta, suna tambayar abin da ya same ta. Wannan ya jefa Aminatu cikin kunya da damuwa. Tana cikin wannan hali sai ta tashi daga wurin aiki da wuri don ta koma gida. Bayan ta koma gida ne sai ta samu kira daga Umar, yana sanar da ita cewa zai zo ya gaishe ta. Aminatu ta ji daɗi sosai, tana fatan ganin saurayinta zai rage mata damuwar da take ciki. Amma da Umar ya zo, sai ya yi mamaki sosai da warin da yake fita daga jikinta. Yana ƙoƙarin rufe hancinsa, ya ce cikin ɓacin rai, "Aminatu, me ya faru da ke? Wannan wari ya sa ba zan iya zama kusa da ke ba. Ki gyara kanki, idan ba haka ba, ba zan dawo ba." Umar ya bar gidan cikin sauri, yana rufe bakinsa kamar zai yi amai. Wannan ya karya zuciyar Aminatu. Ta zauna tana kuka cikin matsanancin hali. A cikin wannan hali Aminatu ta kira Nafisa, wadda ta zo cikin gaggawa don ta taimaka mata. Da ta zo, Aminatu ta ba ta labarin abin da ya faru. Tana kuka tana cewa bata san yadda za ta magance wannan wari ba. Nafisa ta duba kwalban turaren ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Aminatu, zan taimake ki. Wannan turaren ne ke jawo miki wannan warin. Bari na fasa shi kuma komai zai dawo daidai."
Nafisa ta fasa kwalban turaren a gaban Aminatu, tana nunawa kamar ta damu sosai da halin da Aminatu ke ciki. Aminatu ta yi godiya sosai ba tare da ta san cewa Nafisa ita ce ta shirya komai ba. Bayan sun gama magana da kuka, Nafisa ta yanke shawarar kwana a gidan Aminatu don ta kwantar mata da hankali. Amma a tsakiyar dare, yayin da Aminatu ke barci, sai Nafisa ta yi waya da wani mutum a ɓoye, tana cewa komai yana tafiya kamar yadda muka tsara. Umar ya rabu da ita, kuma yanzu tana cikin ruɗani. Da sannu duk abin da nake so zai tabbata. Abin da Nafisa bata sani ba shine Aminatu ta farka daga barcin kuma ta ji wannan magana gaba ɗaya. Ta yi kamar tana barci don kada ta tona asirin cewa ta ji komai. Bayan Nafisa ta gama wayarta, Aminatu ta tashi a hankali, zuciyarta cike da tsoro da ɓacin rai. Washe gari da safe, Aminatu ta yi kamar bata san komai ba. Ta yi wa Nafisa godiya da ta taimaka mata, amma a zuciyarta ta yanke shawarar bincike. Ta tafi wajen wani malami da ta sani, ta bashi labarin abin da ke faruwa. Malamin ya tambaye ta ko akwai wanda take zargi. Sai ta bashi sunan Nafisa da duk abin da ta ji Nafisa tana faɗa. Malamin ya tabbatar mata da cewa Nafisa ce ta yi amfani da sihiri don ta ɓata mata rayuwa. Ya bata addu'o'i da za ta yi don kare kanta. Ya bata wani magani da zai kare ta daga duk wani makirci. Sannan ya ce ta yi haƙuri don gaskiya za ta bayyana da kanta. Bayan wasu 'yan kwanaki, Nafisa ta lura cewa Aminatu ta samu sauƙi daga cikin masifar da ta saka ta. Sai ta sake yanke hukuncin komawa wajen boka don yin wani sabon aikin. Amma abin mamaki, boka ya ce mata, kin riga kin gaza, Aminatu ta fi ƙarfin wannan dabarar. Ki tafi ki nemi gafararta kafin bala'in da kika shuka ya dawo kanki. Da wannan magana, Nafisa ta shiga cikin tsoro da tashin hankali. Ta koma wajen Aminatu don neman gafara. Amma Aminatu ta ce, na riga na san komai. Allah ya riga ya tona asirinki. Na yafe miki, amma ba zan sake yarda da ke ba har abada. Nafisa ta bar gidan cikin kunya, amma daga wannan rana rayuwarta ta fara lalacewa. Duk wata nasara da take da ita ta fara gushewa, yayin da Aminatu ta ci gaba da rayuwarta cikin nasara da farin ciki. Umar kuma ya dawo gare ta bayan ya gane gaskiya. Har suka yi aure, suka ci gaba da rayuwa cikin ƙauna da kwanciyar hankali. Makircin Nafisa ya zama darasi ga kowa cewa kishi da hassada ba su taɓa kawo nasara ba. Duk wanda ya shuka sharri, shi kansa zai girba bala'i. Na gode.